taron rantsuwa taro ɗaya tilo da ba a yi kamar sa ba a faɗin tarayyar Najeriya. Taron da aka rantsar da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, injiniya Abba Kabir Yusuf, tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam. Taron da ya samu halartar manya-manyan jigajigan mutane na cikin gida da na ƙasashen waje. Taron da ya samu tagomashin zuwan mai girma jagora madugu uban tafiya, injiniya sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Daga shigarsa gidan gwamnati mun ga abin al'ajabi iri daban-daban bayan naɗe-naɗe da ya yi domin ci gaban jihar Kano. Kaɗan daga cikin ayyukan zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, injiniya Abba Kabir Yusuf na sati ɗaya. Wasa harin girki a ranar farko, a satin farko, a awar farko. Samar da hasken wutar lantarki cikin birnin Kano da karkaranmu. Sannan samar da ofishin mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Ziyarar asibitin Murtala. Da ziyarar makarantar kiwon lafiya da ke garin Madobi. Da buɗe makarantar gyaran hali wacce take a Kiru. Tare da kai ziyarar gani da ido matattarar ruwan Kano da ke Calawa. Ziyarar makabartu da kuma ziyarar matsugunan alhazai na jihar Kano. Sai kuma rushe gine-ginen da aka yi su ba a bisa ka'ida ba a filin sukuwa da ke jihar Kano. Rushe Daula Hotel da Hajj Camp wanda aka gina su ba bisa ka'ida ba. Bugu da ƙari daƙile shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da kuma tabbatar da tsaro birni da ƙauye a kan masu fashin waya. Tare da farfado da ɗibar ɗalibai mata kyauta a motocin gwamnati. Sadiq Kwate ya ce mu gaya wa al'ummar jihar Kano aikin sabon gwamnan jihar Kano Abba gida-gida na sati ɗaya, sannan ku jira saura yana zuwa. Da wannan muke godiya ga jagora shugaba madugu uban tafiya, injiniya sanata Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso, tare da addu'ar Ubangiji Allah ya kawo babban rabo, Allah ya ida nufi.